shi kamar dai ba wahala. Labarin soyayya zan ba ku domin na sha wahala. Zato na soyayya cikin ta kamar dai ba masala. Fatimatu na so ta so ni kamar yaro da dala. Ashe dai soyayya wataran ta zamto min illa. Ina wurin aiki Fatima ta zo gona ta saya. Ta ce bawan Allah garin nan ina neman ka saya. Suna a cikin mota sun kai a gara sai fata tsaya. Na ce mata yarinya kuma sai akwai sauran tafiya. Nan take ta ce yaya ka kai ni na gaya garin yake. Ni kuwa na ɗauke ta muna yawo sai fira muke. Akara akwai kyawu na san kai ma garin kake. A'a ni bako ne na zo nan kuma wuta da nake. Fatimatu ta wuce ta bar ni ina famun damuwa. Soyayya ruwan zama ita ce tushe na rayuwa. Ina ta tunanin ta safiya rana babu nasuwa. Suna na neman man ko kaje rasta babu damuwa. Wata rana ina zaune sai na samu sako gun Fatima. Sakon Fatima ya sanaje ne kamar faɗi na sama. Ashe ciwon ɗaya ne ita matan sona ta sunduma. Komai yayyo farko zai yi ƙarshe babu gardama. Sai na yi ta murmushi. Akan Fati ku kira ni komai ne ba ni fushi. Mai sauraro nan zan tsaya, son Fati ya sa ni ɗin gishi.